Hawa kaɗan zauna mana. Ba zama ne kawo ni ba. Wato ke da uwar taki kun ɗauki mutumin banza ko? Kuna nufin ban san abin da nake ba ne? Da har zan ce ga yadda za a yi ku ce ba haka ba? To billahi lazi ba ku isa ba. Allah ya wuce zuciyarka, ni ba abin da nake nufi. Za ki rufe baki ko kuwa? To bari ku ji. Magana ta ƙarshe tsakanina ni da ku. Ki fara shirye-shiryen zuwa gidan miji. Gidan miji kuma? Warai kuwa. Yau din nan zan jagoranci ɗaurin auren nan. In yi so ki fara siyan abin da ya kamata ki siya ko kuma ki je masa a haka. Gaskiya idan aka yi min haka ba a yi min adalci ba. Yau ina kika san shi? Da an miki biki ce an miki ba? Balantana hakki ne mu a ƙara miki wani adalci? Dama ba adalci na so miki ba ai. To barki ji, wallahi ba ku isa ba. Zakariya kawai. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Ina sauraron ki. Na fi yadda da ke fiye da kowa a gurin nan. Don Allah ki gaya min gaskiyar abin da kika sani. Yaushe kika fifita ƙawancenki da Hafsa fiye da mu'amalata da ke? Rumaisa, kar ki manta fa ni ne Aminu Sale. Ba zan ɓoye maka don ra'ayin kaina ba, sai don gudun haɗa wata fitinar. Magana ta gaskiya, Hafsa ta faɗa cikin musifu da dama, tana ta ninkaya a ciki a sanadinka. Amma ka san kana naka ne Allah na nashi. Ina jinki. Bayan na yi yunkurin shawo kanta, muna ta ƙoƙarin karya asirin da ta yi maka wanda ya faɗa a kan abokinka Musti. Sai Karima ta shigo da wani ƙorafin. Sai ta kai ta gurin wani bokan. Idan ban manta ba, yanzu haka suna can za su anso maganin da za su haukata. Yau kuma? To amma Rumaisa me yasa baki sanar da ni ba ko kuma kin sanar da ita Finan? In ba dan Allah ya sa na miki maganar yanzu ba. Gaskiya ba kyauta ba. Ba kyauta ba Rumaisa. Ina so ki gane wani abu. Muddin wani abu mummuna ya faru da Fina. Wallahi sai na fi ganin bakinki fiye da kowa a cikin faruwar haka. To ai ya isa. Ya isa. Na ji an ce rannan ka je gidan Safinatu ko? Kuma Salmai ta je ta samu malam akan magana auren. Bata san cewa ni ne nake da ikon ba da auren Safinatu ba ita ba? Eh? To shi wanda ta je gurinsa matsayin kawu yake a gurinmu. Kaga ko idan dai har iyaye suna raye babu wani da ya isa kaka na liƙe-liƙe ya ce zai ba da aure. Baba ina ganin fa ba ni ne saboda ni tun wancan ranar da naje ba mu samu haɗuwa da ita ban ƙara kowa. Ba kai ka je ba? To waye je? Lallai akwai wata kutungwila da Salmi suke hada da Safinatu. Amma zan nuna musu cewa ba kowane gauta da ya sha rana ake magani da shi ba.